kuma take me kuke yi ne domin tabbatar da fahimta juna tsakanin su jami'an tsaron nan da kuma hukumomin da ke matakin jaha. Wato a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim. Kamar da ka sani matsalar tsaro na sha fadacewa ba ta mutum da ya bace. Tun daga matakin kananan hukumomi har matakin jaha da gwamnatin tarayya. Sannan dole waɗanga rukuni guda uku sai sun yi aiki tare, sai an haɗu ga baki ɗaya, sannan ake samun duk wata irin dama da ake samu. Kamar da ka sani na gwamnati da jihar Zamfara. Gwamnati na ɗauki matakai kala daban-daban. Dana gani a gwamnatin farko ne ta taɓa tsinke a wayoyin sadarwa domin dai a samu sauƙi. Saboda matsalar tsaro ba matsala ba ce wadda za a cewa mutum guda shi kaɗai zai yi ta, ko matsala ce wadda mutum bai isa ya tunkara ce na ya kawo ƙarshenta ba. Illa na farko a yi addu'a, na biyu kuma mu tsarkake zuciyarmu mu yi aikin tsakaninmu da Allah. Kamar yadda kuka sani da na faɗa, sanda ni gwamna shekara huɗu ban taɓa samun wayar ministan tsaro ba har ne shekara huɗu. Yau gashi ina minista na tsaro. Don haka abu ne wanda yana canza yanayi a koyaushe. Sannan kuma Allah ya taimaka, ina da ilimi sosai na matsalolin da ke addaba jihar Zamfara, wanda yake jihar Zamfara ita ce cibiya da duk wani abu da ake yi na satar shanu da kuma ɓarayin shanu da masu ɗaukar al'umma. Domin mutumin Zamfara ba Fulatani ɓarawo wanda zai iya tashi daga Zamfara ya je Taraba, ya je ya ɗauko mutum ya kawo cikin dajin Zamfara. To haka kamar da kuka faɗa, dole ne mu haɗa kanmu da mu da gwamnatin jiha domin a kawo ƙarshen wannan matsala, kuma in Allah ya yarda za a kawo ƙarshen wannan matsala insha Allah. Na'am. Ranka ya daɗe, wani shiri za ku yi? Dukanku biyu muna kallon ku a nan, mu muna son mu ji daga bakinku, wani shiri za ku yi tare a yanzu? Saboda a baya na sha kira a ce gwamnatin tarayya na nata, jiha na nata, wani shiri za ku yi takamaimai a yanzu daga wannan taron don tabbatar da cewa an tsara rayuka da dukiyoyin al'umma jihar Zamfara musamman kafin a ce ƙasa baki ɗaya? Kamar da kuka sani, an ƙara wannan taro, akwai takarda da za a fitar ta matsayin wannan taron, wadda za mu dibi duka wato bayanan da aka yi, wato recommendation kenan na abun da aka faɗa, sai mu dibi shawarwarin al'umma. Domin dole ne yau za ka haɗa, kamar misali kana professor in mechanical engineering, amma sai ka ɗauki mota ka kai ta ga roadside mechanic ya gyara maka. So haka duk kwarewar da a garin mu, za a samu wani kila ma daga cikin ku 'yan jarida, za ku ba da wata shawara wadda za ta fitar da ba wai Zamfara ɗaya ba, har Najeriya gaba ɗaya, kowa da baiwa da Allah ya mashi. Don haka muna jira al'umma mu ji nasu, sannan mu namu tsari da muka yi. Kamar da kuka sani, duk wani abu da muke nema shugaban ƙasa ya bada na sau kayayyakin aiki domin tabbatar da cewa an tsare Najeriya gaba ɗaya. Don haka ba mu da dalili na mu taho mu koka ko mu abin da aka ce mu complain na cewa babu kayan aiki. Akwai kayan aiki, wasu sun zo, wasu suna zuwa. Don haka abu ne wanda kawai idan mun haɗu da gwamnoni sai mu ga yadda za mu tsara domin yaƙi na wannan abun. Na sha faɗa, dole ne misali idan ana yaƙi Zamfara, to sai an samu blocking post wanda za a tare Katsina, domin in an koro su daga Zamfara za su je Katsina, ko su ta yi Sokoto, ko su ta yi Kaduna, ko su ta yi Hadejia. So duka mu yi wannan tsari in Allah da za a yi wannan, kuma muna tabbatar muku a kan wannan zaman da za mu yi za a kai ƙarshen wannan matsalar ta arewa, domin an riga an haɗu ko abin dole yanzu. Dole ne mu tashi tsaye, sannan kowace hanya dole sai an bi ta, sai an bi faɗa da su, kuma sai an bi a zamna da su. Kamar yadda gwamna Dauda ya faɗa cewa an zalunci mutanen nan, mi suke nema? Kuma abinda suke nema ba wani abin kirki ba ne, makaranta ce suke nema, hakki ne nasu don 'yan adam ne. Sun yi zaɓe, sun zaɓi gwamnoni, sun zaɓi shugabanni, sun zaɓi shugaban ƙasa, sun zaɓi ciyamu ma. Don haka ai su ma suna da hakki da 'yan Najeriya a yi masu ɗin. So in an yi masu kamar yadda gwamna ya faɗa, makarantun ne wurin ruwan sha ne da 'yan abubuwa da ba su taso suka abin nan. Haka tsakaninmu da su za mu zauna, menene gwamnatin tarayya za ta yi, ta saka za ta yi, menene gwamnoni za su yi, za a yi. Mu ga dai cewa a yi, waɗanda sun ka yarda su zauna lahiya sai su zauna lahiya, waɗanda suka ce ba su yarda zaman lahiya ba, ya kasu za a yi. Sun sani ana na ana ya kasu yanzu, haka ba kuma bari za a yi ba. Amma duk wanda ya yarda da zaman lahiya, to shi kenan mu kuma za mu bashe da zauna lahiya.